gashin nan. Ya nabiyal awwabi, sarki ya tabbata a gare shi Ubangiji, da yabo da gaisuwa ga makagin nan. Ya nabiyal awwabi, roƙon da nake Ubangiji, kada ɗan himma zan yaba annabi. Ya nabiyal awwabi, salati farko Allah za kai ga fasihu, farin cikin ruhina alƙiblata. Ya nabiyal awwabi, salati mai martaba, daraja da ɗaukaka, mai haske mai haskaka da cikar ƙasaita. Ya nabiyal awwabi, a salatin nan a saka da sahabbai da ali manzo da tabi'ai magabata. Ya nabiyal awwabi, ya annabi ni ne masoyinka, waliyullahi raina na baka annabi. Ya nabiyal awwabi, annabi ne mai girman daraja a gurin rabba, mai mai shariki ba. Ya nabiyal awwabi, annabawa duka mabiyansa ne, mala'iku duka aikin annabi suka sa a gaba. Ya nabiyal awwabi, da ya ce ayi an gama, take rabbul izzati zai zartar da hukunci, ba zai fasa ba. Ya nabiyal awwabi, ya annabi ina da tarin bukatu da nake burin a isar min garabi. Ya nabiyal awwabi, ko a kiyama ba ni dogara da sallah, ko azumi da zakka ba hajjin ba. Ya nabiyal awwabi, ba sadakar ba, bakin aikin ba, bakin halin ba, ba ma ibadar ba. Ya nabiyal awwabi, annabi na ni kawai da kai na fage, dukkan shani na kai na saka a gaba. Ya nabiyal awwabi, ba wani mutum da zai shiga aljannar Allah sai dan ramar Allah, kuma kai ne annabi. Ya nabiyal awwabi, wane ne wanda mukamin shi ya zarta kowa ne, ku bani amsar shi. Ya nabiyal awwabi, wane ne ruwa ta yatsan shi yake kwarara ne, kumin bayani shi. Ya nabiyal awwabi, wane ne wanda hakkin shi ba a daga sauti.
يا ربنا صل على محبوب خير العالمين مفتاح الجنة يا نبي الأواب نور الهدى صراط المستقيم خاتم الأنبياء والمرسلين يا نبي الأواب فداك أبي وأمي ونفسي ومالي أنت الذي أرجو أن أراك بعيني يا نبي الأواب يا رسول الله خذ بيدي وتداركني فأنت حبيبي يا نبي الأواب wane ne idan ya taka ƙasa alamar sahun shi ba za ta nuna ba ya nabiyal awwabi wane ne ya taka dutse ne alamar sahun shi ba za ya ɓoye ba ya nabiyal awwabi wane ne haskensa ya zarce haske na ranar nan in ba annabi ba ya nabiyal awwabi shin wane ne jasadinsa baya inuwa hasken rana ko wata kuce da ni annabi ya nabiyal awwabi annabi ne farkon mai ceto ran alkiyama ranar firgici ya nabiyal awwabi ranar da kowa zai ɗimauce dukkan halittu sun gigice ya nabiyal awwabi annabi gare ka durkushe sanya wace tanka domin kana da karamci ya nabiyal awwabi annabi ne dan gata a gurin Allah ya ɗaukaka shi fifita bin Allah bin annabi ya nabiyal awwabi ya rabbana ƙara wa nabina wasilar nan da fadilar nan ya nabiyal awwabi daraja mai ɗaukaka ƙara wa nabina da mukamin nan mamudan nan ya nabiyal awwabi da dubin tsira da amincin nan ninka su ga mahmuda ai masoyin nan ya nabiyal awwabi ubangiji dan girman isar salatin yassare min inda madina garin manzo annabi ya nabiyal awwabi ya annabi kai ne suturata ya annabi silar nutsuwata ya nabiyal awwabi
mafaka